Ya alƙawarin Allah ne zai cika wannan duniya da adalci. Ya jama'an Najeriya, wai shin kuna tuna ranar kiyama? Ya jama'an Najeriya, wane kuka rike matsayin mai shari'a? Yawa ka gane, ba zaɓen mutunci shine mafita ba. Ka dawo ga addinin da Allah ya turo ma, domin ka tsira gobe kiyama. Allah shine gatan dukkan mana bawa, ya turo mana manzo ya bashi dubin bayuwa, sannan ya samu al'umman da muka fi kowa. Mun kasance mun zaɓen makamakin amana, sannan mun zaɓen makamar rayuwa na kuna. Me yasa wai ba mu san Qur'ana? Mun ba mu mace mu bi kaskance, mu zauna cikin zalunci da talauci. Sun zaɓi wawaye masu zalunci, wai su ne maceci sun manta da tafarkin Qur'ani. Sun zaɓi wawaye masu yin mulki, wai su ne maceci sun manta da shari'an Qur'ani. Gaskiya dole ne mu mu faɗeta, in an kashe ƴan uwanmu laifi sun yi bauta. Me ka tana janwa kanka kara dariya nake ta, ba shi tare da ni faɗin manzo baban binta. An kashe musulun bai damu ba, an rusa masallaci bai damu ba, an kunna kitabin Allah bai damu ba. Kai wannan ka ce musulmi ne? Haba. We are Muslims, we are not terrorists. We are independent, we support justice. We are citizens, Naja, we are not nigger. Stop ruling us as hunger and beggar. Yawa, ka gane, ba zaɓen mutunci shine mafita ba. Ka dawo ga addinin da Allah ya turo ma, domin ka tsira gobe kiyama. Banda kai ne ban rike kowa ba, dan kai ne maceci sai ya zaki jagoran shari'a. بسم الله الرحمن الرحيم وإن من أمة إلا خلاص